arewanaiya.com. Ina labari masoya da abokan kirki. ta masoya na ce da abokai wanda suke mini fama bamban su. Faɗi zance karfe shi akwai labari sabu zarce wanda suke maka kuri masu biya. Haka ne motsi ai ya fi laɓewa, ita kofa ai amfanin ta rufewa. Maganar nan haka nan take babu bisa, mai saƙa kewa da zare da abawa. Wata rana mai koki da iyawa, kai kamin Allah kai in ya gazawa. Na masoya waƙar nan zanariya, na shaida sannan ƙawana ta yabawa. A haɗin kai na gode muku masoya, in har zane waƙa ko ta nan sai kun rarraba. Ga masoya kullum sai dai fatan alkhairi da abokai masu amana har yau ba su bar mu ba. Kwatance wani yau yaro sabi zarce, a yaba ma ko kushewa nasara ce. Ita da mulama mun san babbar matsala ce, a dara kowa aina nan a rubuce. Rabana Allah ka samu yi dace, na zance a cikin harafin zaurance. Sani ne ɗan kama da kai da kumance, garami ne a mawaƙan Hausa ta kaice. Garafin gwiwa ta abokai na da masoyana, in suka ce mai haƙuri matar ni kan gaba. Mahalarci za ya zama mawadaci zahiri makwadaici har abudan matakaici bai bar shi ba. Tsohon ga mana sai na maka dusa, tambaya ta nan ne hulɗar mata kunsa. Ku cire min tsabar gero daga dusa, na saman ne baya biyu wannan ƙasansa, ko na ƙasan ne baya da'ar na samansa. Kowane burinsa ya toshe ya lasa, a yi gyara dangane da aka dusa. Maka dama ko ma matsalar ku tana nan, mai sauraron sai ka biyo ka ji ƙarshe. Idan da akwai wani gwarzo ko ma babu kawai mu haɗe gaba. A misali shi zafi